저는 왕나라고 했나 아이스크림 봐? 저는 What? Babangwarinya ko wannan askin ba. Ni da aladin mudi ne ba. Babangana ku ba. Wallahi ba haka bane. Bai da dama kamar jako. Ta san sana'ata ai. Ni shi babangwarinya fadan ni aladin sani. Inna naka ban mai rabbina hama wusan kan. Wayyo Allah ra. Da ba ku taba ka mun. Wayyo Allah ra. Wayyo baban ku. Sun mun buku mun. Inna naka ban mai rabbina. Yau wusan kan dari. Da ka fara ka askin mai fa. Yanda ba zai je wani ba. Duka. Kara. La ila bishat Allah. Inna lillahi an budilanti an kwamati an wasuwa an budilanti an kwamati an ranti an santi an santi an jodi da Allah ku banna haka ku banna haka ku banna ko ka bi Najiya yi mu what Allah ku banna haka what